Assalamu alaikum. Barka dai. Yawa na ce mun ga kamar gwangwan kake ko? To amma dai ai ba sata kuka ga ina yi ba, neman halak dina nake. Bara ni ma ba baka na gaya ma ba. To da ba mu ma'aikatan gidan jarida ne. ta zo mi ma tambaya ne akan wannan kuɗi da za a canza na ƙasa. kudin Najeriya kenan. To me ya shafe ni da su? Yawa to wai dama muna so ne mu ji ra'ayinka game da wannan canjin kuɗi saboda yanayin da ake shiga ka gane na canjin kuɗin to ya kake gani kai kana farin ciki da hakan ko kana bakin ciki? To na tabbata dai ko na faɗa ba ji za a yi ba, saboda haka ai ta canjawa. Ni yanzu ba sana'a kuka ina yi ba, ni buri na in nema in kashe ai. Yanzu idan ka gwagwan dan 1000 aka baka ita wallahi ko zaka mutu wai da ba ta karbi. Kada matsala akan haka. Ban da wata matsala wallahi. Wai abin da muke gani idan ka tsaya kai la'akari da kuɗaɗen bara aka canza. Wancan lokacin an kashe mana kuɗin. Wannan lokacin ma kuɗin za su ƙara mutuwa ne. Kuma duba da yanayi kamar wancan lokacin da aka canda an ci wahala. Kudaden za su ƙara mutuwa an ci wahala. To ai ta cin wahala mana. Aka kashe mutanen Najeriya ma masu kashe kudaden, ina ga kudaden. Ai ta canja mana sai ne.